bakinka alƙalinka. Abin da ya sa suka koma ya gwada mana cewa a Najeriya ba an siyasar akida. Siyasa ce ake yi don san kai. Madamar waɗannan hukumomi na gwamnati guda hudu suka kasance ba su bin tsarin mulkin Najeriya ce su yi, to na tabbatar maka cewa zaɓe ko bane abbala ce kwage ta sake. Allah wadan naka ya lalace, wai da ɓauna ta ga ana ingiza ƙeyarsa. Sanata Umar Ibrahim Tsauri kenan yake tir da gudaddun gwamnonin PDP. Abinda aka yi yau shine gabatar da sanarwa, notice shine da Hausa ko sanarwa ta cire mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano bisa zargin aikata wasu laifuffuka wanda suka shafi almubazzaranci ko kuwa laifin da ya shafi kuɗi wanda ka iya janyo masa a tsige shi daga kan kujerarsa. Ta nan aka zago kenan, kai ko mataimakin gwamna sai ka shirya tarkata kayanka kawai. Al'amura na jagoranci da tafiyar da al'amuran wannan ƙasa tamu da kuma barazana da ake fuskanta ta cikin gida daga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da waɗanda suka mayar da ɗaukan makamai da kai hare-hare suka mayar da shi ya zamanto sana'a. Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a barkanmu da warhaka, muna muku ahlan wa sahlan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance wanda muka yi wa laƙabi da bakinka alƙalinka kashi na 14. Bakinka alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na duniya baki ɗaya kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq mai gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku. Na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya kai har ma da na ƙetare. Kafin ku guduri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasa. Babban kotun tarayyar Najeriya ta sallami dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ta kuma wanke shi daga wasu zarge-zargen da ake masa. Mai shari'a James Omotosho ne ya yanke hukuncin kan zarge-zarge 23 da ake masa da suka shafi rashin bayyana kadarorinsa da hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shigar a kansa. An gurfanar da DCP Abba Kyari tare da wasu 'yan uwansa biyu waɗanda ake zargin su da yin rantsuwar ƙarya domin yin rufa wajen ɓoye asalin mamallakin dukiyar. A yayin yanke hukuncin, mai shari'a Omotosho ya ce NDLEA ya kasa gabatar da gamsassun hujjojin da za su tabbatar da zargin da ake masa. Alƙalin ya bayyana cewa ana iya mallakar fili ta hanyar gado ko kyauta da sauransu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam bisa wasu zarge-zarge da aka gabatar a kansa a gaban majalisar ranar Alhamis. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Hussaini ne ya gabatar da kudirin tsige mataimakin gwamnan kan zarge-zarge da suka hada da almundahana da kudin gwamnati a lokacin da ya shugabanci wasu hukumomin gwamnati. Akan haka ne majalisar ta ce kamar yadda doka ta tanada ta yanke shawarar sanar da mataimakin gwamnan game da matakin da ta fara dauka na tsige shi. A watan Janairu ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir ya sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayya daga jam'iyyar NNPP wanda ya lashe zaɓe karkashinta a shekarar 2023, sai dai mataimakin nasa Aminu Abdulsalam bai bi shi zuwa jam'iyyar ta APC ba. Yau shirin namu zai fara ne da takaddama da ake samu tsakanin malamai da ke neman siyasa da kuma waɗanda siyasar ke juyawa baya. A 'yan kwanakin nan ne dai aka ji wasu malaman addinin musulunci suna wasa wukakensu da nufin fara shiga takarar neman zaɓe a Najeriya a wajejensu.
To sai dai kuma a halin da wasu malaman suke ƙoƙarin fiddo da gaskiya wajen nuna al'amarin da ke damin jama'a a game da siyasar, wasu malaman kuwa juya musu baya siyasar ta yi domin dakatar da su aka ji ake yi. To kafin dai in kai ku da nisa, bari dai mu bi jagorar shirin 'yar jarida bakinka alƙalinka, wato Binta Sa'idu. Malaman addini a wuraren tafsiransu suna ƙara hassala da yadda gwamnatin tarayya ta yi halin ko in kula da hare-haren da aka kai a jihohin Kebbi, Zamfara har da ma Bauchi. Malaman sun haɗa da kamar su Malam Aliyu Alƙali Zaria, Malam Murtala Asadu Sunna da Dr. Bashir Aliyu, sai kuma Malam Albani Gombe. Ana kashe mutane a jihar ka, bai kai ka fita ka koma Abuja, uwarka ka tafi Abuja wai. Duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da kafafunsa, suka nemi sabgan bulali masu kamar itace. A cikin Ramadan suna tafkar bawan Allah nan yana kuka yana cewa don Allah. Ina sojojin suke, ina 'yan sandan suke, ina DSS din suke, ina SSC suke, ina ministan tsaro, wai me ya faɗi rayuwarmu, ana zubar da jinanenmu, ana wulakanta mu, ana cin zarafinmu, kuma wannan abun iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi da su bara rufe tafsirin duk gaba da mu mutu ya fi kwanciyar hankali ya fiye mana natsuwa mun kunyata Allah subhanahu wa ta'ala da tazkiyar da Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ake cikin Ramadan mutane suna yin barna, yadda ake cikin Ramadan ana wahalar da bayan Allah. Da abubuwan nan sun lafa, da abubuwan nan sun danyi sauki, da abubuwan nan sun ragu, amma tun ranar da Amerika ta yi announcing kawo hari, daga nan aka sace matan Niger, aka sace matan Kebbi, aka sace kaza, aka yi kaza, aka kama mutum 100 kaza a kaza, aka kama mutum 1000 da kaza a kaza, haka suke sakin bidiyo na cin mutunci da wulaƙanci. Ana cin mutuncinsu, ana tukansu, ana take kirjinsa. Babban marna hacatu na sai darkace su darkacewa ke su ke da hannu cikin wannan abin. Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa, Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su. Yanzu irin wannan wazin an san yadda za a biyo ni a kama ni saboda ni na faɗi gaskiya, amma su waɗanda suke ta'addanci ba a san yadda za a kama su. Allah sai darkace su darkacewa. Duk wani jami'in tsaro wallahi sai yi wa Allah ƙarin bayani. Uwa uba Tinubu ta shirya amsar da za ta bai wa Allah ranar tashin. Al'amarin tsaro a Najeriya yana ƙara ɗaukan wani salo, yana ƙara ɗaukan wani al'amari. A kullum in muka zo irin wannan munasaba, muka yi kira zuwa ga al'ummar mu da su zama wakilai wa al'ummar su da yan uwansu. Ba za mu taɓa gajiya da yin maganganu akan irin kisan kare dangi da ake wa al'umma arewacin Najeriya ba. Wallahi ba za mu taɓa gajiyawa ba, don mun san wannan yana daga cikin amanar da Allah ya bamu. Iya ƙarfin da muke da shi mu isar da sako zuwa ga hukuma da gwamnatoci su yi abin da ya dace. Yanzu a cikin watan azumin nan wani ƙauyen Zamfara an kashe mutane sun kai 50, banda ɗaruruwan mutane da aka raba da muhallinsu suka shiga daji ba a san inda suka rafa ba, banda kuma mata da yara da aka kwashe aka kidnapping nasu aka yi daji da su. Wannan abin yana a cikin azumi ya faru, amma wannan maganar da kake ji muna faɗa gwamnatin Najeriya fara da shugaban ƙasa bata ce komai akai ba, babu wani action da ake shirin ɗauka. Me ake nufi da mu ne al'umma arewacin Najeriya? Wannan bai kare ba fa, aka yanka jihar Bauchi malam, an kashe mutane, an tada garuruwa a alƙalere ko a cikin jihar Bauchi mutane da dama an raba su da gidaje. Mun ji labarin an tada kauyuka sun kai 3 zuwa 4. Yanzu wannan musiba ta zo Bauchi. General Alubu Saufa a jihar Zamfara yake, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake, Yariman Bakuro wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan Allah kadai ya san adadin su, amma yau kun ki ku hada kanku. Ga Matawalle former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaran taron ku bai yi amfanin komai ba. Kun ci amanar mutanen Zamfara, wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da hakkin su ranar tashin watan Ramadana. Yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis gabashin Zafe har bom an tayar a dan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema kun samu, idan kudi kuke nema kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba, amma ku hada kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu daya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya kici ya cinyewa, ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan uban ku in ba ku da zuciya ku fito ku ba. Kun san Allah kamar yadda na faɗa muku,
yanzu kawai abin da 'yan arewa suke bukata shine sai an koya musu su cire tsoro a ransu, domin da kaskanci da wulakanci kuma shahada ne. Al'amura na jagoranci da tafiyar da al'amuran wannan ƙasa tamu da kuma barazana da ake fuskanta ta cikin gida daga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da waɗanda suka mayar da ɗaukan makamai da kai hare-hare suka mayar da shi ya zamanto sana'a, da kuma barazana daga kasashen waje da suke so ko ta yaya sai sun haddasa fitina da za ta kai ya zuwa ga yakin basasa a cikin kasar da tarwatsewar wannan kasa. To don haka ya wajaba mai tunatar da kanmu al'amuran addu'a domin mu dukufa. Najeriya ta shiga cikin halin yakin basasa, ɗaya daga cikin abin da ya taimaki wannan al'umma tashi tsaye da bayan Allah suka yi wajen addu'a. Allah ya amsa addu'o'inmu. To ga sanarwa kun fitar, bayan sanarwar dakatar da kai wa'azi da aka yi a wannan watan Ramadan, wani ƙarin haske za ka kan wato abin da ka fitar kai matsayar taka? Bayan duka wannan gargaɗi da jan kunne da malamai suke ta yi a mambari, sai muka tsinci labarin an dakatar da Malam Aliyu Alkali Zaria daga gabatar da tafsirin watan Ramadan, wato inda aka tura shi ya je Damaturu, jihar Yobe. Ni Alkali Abubakar Aliyu Zaria da ne ga wannan kungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna National Headquarters Jos karkashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan kungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu a matsayin na fada a wannan kungiya. Da'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na, matakar bai saba ma Alkur'ani da Sunna ba. Saboda haka na aishi wannan umarni da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a ina mai biyayya. Wannan dakatarwar da aka yi maka ta biyo bayan kalamai masu zafi da ake gani kai akan gwamnati, kamar ka janye kalaman naka kenan yanzu misali? Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunuci. Mu dai muna karkashin da'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina da maturu ba, tura na akai, waɗanda suka tura ni kuma ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rahama da jafi. Ma'ana yanzu haka ka baro garin da matarin kenan ka dawo gida? Na baro da maturu. To shi ne na ce kamar malam, kalaman dama da ake ganin haka, ana ganin kun yi kalamai haka masu zafi da suka saba wa dokoki. Ni ba na gaya maka karkashin shugabanci nake. Shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ba abin da zaka ji a baki na sai abin da shugabanni na suka bani umarni. Kamar wanda sako kake da shi to ga jama'a? Kowa na faɗar ra'ayinsa, kuma kowa na rubuce-rubuce. Jama'a su ji tsoron Allah. Ni dai dan kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne, kuma wannan kungiyar ita ce ta aiki, ita ta tura ni, ba ni na tura kaina ba ni na aiki kaina ba. Kuma ga abin da wannan kungiya ta yanke a kaina, kuma ni da aka yanke hukuncin a kaina na amsa. Ina kira da al'umma tun daga kan yan uwana, ɗalibaina, masoyana, kowa ya yi haƙuri mu yadda da wannan kaddarar da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta adadin kwanakin da Allah ke san gani na kenan a wannan gari. Kuma su ne na yi, ina roƙon Allah ya sa ya zame mun alkhairi, ya zame mu kungiyar alkhairi, ya zame mu ƙasa alkhairi, ya zame mu kowa da kowa alkhairi. Dama ka ce halin da ƙasa take ciki ne ya sanya kai waɗannan kalamai. Misali kamar nan gaba za ka ci gaba da waɗannan kalamai idan har dama ta samu koko dai? Kari fa kake sai ka kauna wani rani da za ka jefa ni, kuma ba zan fada ba. Na tabbatar maka cewa kan shugabanci nake. Yanzu shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ina kan da'a ne, ina kan biyayya. Ba wata magana da za ka ji a baki na sai abin da shugabanci ya zartar a ciki. Duk jihar da aka hana mai wa'azi da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya fari. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azin. Saboda haka da an neme an rasa na sha gaya muku su ne nan da matsala da kowa. Illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah, kuma an faɗa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, an faɗi. So ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yi ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sai mun bar wa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Can kuma sai muka hange shahararren dan TikTok din nan, wato Aminu J Town, yana ƙara jinjina ma Malam Alkali Zaria.
to mu fa ko a mutu ko a yare muna tare da malam, saboda mu a yanzu a maganar da ake muku mu malam shine sarkin musulmin mu. Ni malam daga yanzu in watan Ramadana ta zo malam Salihu Zaria shi zai ce min an ga wata in yi azumi, ko kuma malam ya ce min gobe sallah in yi sallah. Daga yau da ni da su sarkin mata abokanai na yan TikTok da mabiyana, mu malam Salihu Zaria shine sarkin musulmin. Ba mu san wani sarkin musulmi ba sai malam, saboda malam shi ke tsayawa akan talakawa ya faɗi sakon Allah, ko ta maka daɗi ko ta katta maka daɗi. Yawwa an ce an tsige malam saboda malam ya faɗi gaskiya. Mu muna tare da malam, kuma malam daga yau shine sarkin musulmin mu. Ba mu san wani sarkin musulmi mai tsayawa kan talaka ya faɗa hakikanin abin da ya kamata ya faɗa, ya cire shakka ta uban kowa ya faɗi gaskiya ba sai malam Salihu Zaria. So mu muna tare da malam, kuma malam mun baka shawari ka dawo TikTok kawai mu ci gaba da gashi. Ka zo TikTok ka shiga ɗakin ka kafa ring light, wallahi zaka samu biwa sama da mutum miliyan. Za mu ta sharing. A nan zaka faɗa abin da kake so ba yadda za a yi da kai. Muna tare da malam, kuma gaskiya malam a faɗa ko kan uban waye. Kasa babu tsaro, al'umma na cikin wahala, suna cikin musifa. Ana yanka yan uwan mu a Zamfara, Katsina, Sokoto, Jos. Yawwa, Taraba duka babu zaman lafiya, mutane na cikin wahala. Irin wannan sakon naka shine sakon da ake bukata tunda yana zuwa. Idan dai za a iya tunawa a baya-bayan nan an samu harhare a jihar Bauchi inda rayuka da dama suka salwanta. Kamar yada labarai ta rediyo Eddata ta hange gwamnan jihar Bauchi wato Bala Muhammad ya nema mutanen shi bayanin cewa gwamnati ba za ta iya kare su ba balle ta kare dukiyarsu, amma su za su iya su ba wa jama'a makamai na tsaro domin su ma su kare kansu. Dole ne mu saba muku kayan fada ku kare kanku. Babu wanda zai muku wannan. Abinda kuke bukata kayan aiki jami'an tsaro ba za su iya ba, saboda haka dole sai kun fito na gaya wa jami'an tsaro su taimake mu da kayan fada. Mu fada abin komawa za mu koma ko yaya insha Allah, amma za mu saba muku yadda za a yi. Yan jarida, rediyo kan TV Eddata a lalube mu a dukkanin kafafen yada zumunta. To idan muka leka a jihar Katsina kuwa, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Umar Ibrahim Tsauri ne yake kamanta gwamnonin da suka koma jam'iyyar APC a matsayin masu son zuciya da kwaɗayin son komawa bisa mulki. Ya kuma koka da ɓangaren shari'a da 'yan majalisun ƙasar nan gami da jami'an tsaro wajen rikita tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Bari mu bi Husaini Bakori daga jihar Katsina. Jam'iyyar PDP da mu aka yi ta. Mun san abin da ta yi a lokacin da ta yi mulki. Kuma ba mu ce an yi mulki 100% ba yadda ba a taka ma wasu kafafu ba wanda ya mulki a ce bai taka ma wani kafa ba ko ba an na mashi yatsa ba. Wannan mun riga mun saba da wannan kuma bai dame mu ba, amma dai kullum abin da muke cewa shine a kamanta. To sai muka samu kanmu a lokacin da ƙasar mu Najeriya ta koma ƙasar da babu dokar da babu, amma ba dokar da ake bi. In ka ga an bi doka to wannan dokai ta yi ma wa'anda ke mulki daidai. Idan ba ta yi musu daidai ba to ba za a bi ta ba komin kyanta. Don haka shi yasa abinda ake ta magana cewa zaben 2027 yana tafe, to mu a jam'iyyar PDP kowa ya san halin da muke ciki. Mun hara wannan tafiya ta 2023 zuwa yau da gwamnoni 10. Yau mun koma saura gwamnan mu. Duk sauran nan sun fice jam'iyyar PDP sun koma jam'iyya mai mulki. Ba wata jam'iyya ba. A cikin gwamnan 10 da suka fita, ɗaya ne kawai ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar Accord. Amma duk sauran nan sun koma jam'iyya mai mulki. Waɗanda abin da ya sa suka koma ya gwada mana cewa a Najeriya ba an siyasar akida. Siyasa ce ake yi don san kai. Madamar waɗannan hukumomi na gwamnati guda 4 suka kasance ba su bin tsarin mulkin Najeriya ce su yi, to ina tabbatar maka cewa zaɓe ko bane abbala ce hoge ta saki. Wannan hukumomi su ne na farko jami'an tsaro, na biyu hukumar zaɓe, na 3 alƙalai, na 4 majalisar ƙasa. Waɗannan sun koma kaman sashe ne ko kuma wani ɓangare ne na jam'iyya mai mulki. To in har ba su amince da cewa a'a Najeriya suke yi ma aiki ba jam'iyya mai mulki ko shugaban kasa ba, to mun samu matsala. Dan babu shakka zaben bayi za a yi. Misali lokacin zabe jami'an tsaro za su tusa sawa mutane. In mutane sun dage sai an zo wurin hudin sakamakon zabe sai a hudin sakamakon cewa ga wanda ya ci. Ko da kai kaci ba za a hudin kai kaci ba, domin dokar zabe ta ce ba a hudin sakamakon zabe so. Idan aka hudin sakamakon zabe so biyu an samu matsala. In kai kaci aka hudi cewa ba kai kaci ba, to iyaka abin da za a ce sai ka tai kotu. In ka je kotu ka iske
abun da kai ka san zaka iske don haka ga zabe bai da amfani kenan saboda shi yasa kullun nakan ci wa mutane maimakon a bata wa mutane lokaci a bata musu kuɗi a bata musu lafiya a bata musu tunani kamata yayi kawai a daina duk wannan abun a ce alƙalai su zaba mana shugabanni don komai gashi da gaskiya a zabe an je kotu an kada kai in dai ba jam'iyya mulki kace ba wannan shine matsalar saboda wannan shi nake faɗi wa mutane cewa a jam'iyya mai mulki ba zabe take da niyyar yi jam'iyya mai mulki zabe take so ta kwaci wannan zabe mai zuwa mun gan shi a 2019 mun gani a 2023 to wa'ancan an samu matsala ma gare su to balle wannan yanzu ita da su yi wa'ancan do ake ba ta su ba a wannan yanzu take daga abinda shugaban hukumar zabe ya faɗi shekaran jiya ya gwada ma cewa ba za a yi zabe mai adalci ba inda har shugaban hukumar zabe zai hito ya ce 'yan Najeriya kada su tsammanin zabe mai sahihanci 100% to ai wannan an san inda kan fa saboda haka mu abin da muka dauka cewa ko ma me za a yi babu sahihanci a wannan A can kuwa jihar Kano, majalisar dokokin jihar Kano ne ta fara shirye-shiryen tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Majalisar dokokin jihar Kano ta yi zama kamar yadda ta saba a ranar Alhamis din nan. Ta gabatar da sanarwar tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, bisa zargin aikata laifuffuka da almubazzaranci da kuɗaɗe. Shi dai wannan zargi da ake yi wa mataimakin gwamnan jihar Kano, majalisar ta ba shi sati 2 domin ya kare kansa. Idan ya amsa ya huta, idan bai amsa ba za su shiga mataki na gaba. Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Lawal Hussaini Dala, shine ya gabatar da kudirin yayin zaman majalisar, wanda ya samu goyon bayan dan majalisar mai wakiltar karamar hukumar Kabo, Alhaji Ayuba Labaran Durum. A yau a majalisar dokokin jihar Kano an gudanar da zama kamar yadda aka saba na ka'ida. Abinda aka yi yau shine gabatar da sanarwa, notice shine da Hausa ko sanarwa ta cire mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano bisa zargin aikata wasu laifuffuka wanda suka shafi almubazzaranci ko kuwa laifin da ya shafi kuɗi wanda ka iya janyo masa a tsige shi daga kan kujerarsa. Laifuffuka ne guda 3 ko 4 aka zayyano, kuma an yi 'yan majalisu kamar yadda dokar tsarin mulkin Najeriya ta tanada ba za ka iya cire gwamna ko mataimakinsa ba sai ka bi wannan hanya. Sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ne ba da irin wannan dama, kuma yau aka fara ta. Yanzu an ba shi notice, an yi masa zargin almubazzaranci da salwantar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba na gwamnati, kuma za a ba shi dama yanzu shi bisa wannan zargi da aka yi masa, za a kai masa takardar zargin nan da mako 2 zai amsa wannan tuhuma. A da ita kuma gaban majalisa a karanci amsar da ya bayar. Idan an gamsu, in ba a gamsu ba kuma sai a ci gaba da ƙudiri kuma na cirewa a kai. Wannan notice wato sanarwar ta samu sahalewa kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce sanya hannun 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda 38 wanda suka amince a sanar da shi don wannan tuhuma. Wannan shine abin da ya gudana a kullum. Ya amsa tuhumar ba, majalisa za ta ci gaba da aikinta, amma kuma ya amsa shine za a kawo rahoton abin da ya amsa din, kamar yadda yanzu za a kai masa ga caje zarge-zargen da ake masa, shi kuma zai kare kansa. To idan bai amsa ba, ai kaga majalisa za ta ci gaba da aikinta kenan. In kuma ya amsa shi kenan, in kuma aka yi sa'a ma kafin lokacin da kansa ya ga cewar ya kamata ya aje aikin, shi kenan kaga kowa ya huta. Bakinka alƙalinka. Can kuma da muka leƙa jihar Katsina sai muka hango tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina wato Alhaji Sadiq Yar'adua, inda yake gaya ma 'yan takara cewa su faya hankali domin hangen dala ba shiga birni ba ne. In fact, in ma zan koma can baya wadda ne ina ɗan ƙaramin yaro 1978 PRP ne. Ba wai kawai ka zo wajen ka samu wani abu ko don ka rike wani mukami har kana cewa wannan mukamin shi zai sa ka kawo security a ƙasa. A cikinmu akwai wanda ya minista don kai kayi darakta minista na tsaron ƙasa
ne ko DSS ko ne to ka ce ka yi shi wai kai kana da experience. Mu da muka shigo wannan jam'iyyar shugabanni baki daya tun daga babban shugabanmu na jiha malaminmu Malam Lawal Batagarawa, Dr. Mustapha Inuwa, Ahmed Babba Kaita, a Honorable Ibrahim Babangida Talau, a Ambassador Muhammad Lini, da ire-irenmu Architect Ahmed Aminu Yaraduwa. Duka mun ce mu magana takara mu aje ta gefe guda ban mu zo wurin ba. Gina jam'iyya muke so mu. To ba daidai ba ne ba ko kai wane ne. Ka ce ka yi to kai ba jam'iyyar ma da ka shiga ba. Ni a matsayina na shugaba da muke wata jihar wakiltar jihar Katsina ban san ma ka shigo jam'iyya ba yau. Ba ka yi rijista ba a jam'iyya amma ka ce kai takara ka zo kai kamar ka yi kowa. Kuma in wahala ne da kai aka ba mu wahala. Mun san lokacin da kai ritaya baka da kokobo. To sai a zo a ruɗa mana mutane ka ce ka gaito takara. Kuma idan kana neman takara, idan da gaske neman takara kake, ka je ka samu mutane inda suke. Ba gani a asiri ka biyu ba. To kai sai ka tsaya Kano ko Kaduna ko Abuja wai a kai maka mutane ka ce kana takara. To mu ba mu san kana jam'iyya ba har yanzu. Ka bari mu haɗa jam'iyya. Dukkan wannan shugabannin mun yi shuru ne mun kyale mun sa ido ba wai dan ba mu iya ba wai dan ba mu da ƙarfin yin abun bane. Ko kuma ku sani idan muka sake muka ce irin waccan siyasar zamu to ha matsala na canjin da muke fata ba za mu yi ba. Kowane zai riko ɗan guntun kwanta motin shi akwatin shi ya ciko da kuɗi don ya samu kuɗi inda ya aiki da. To wai ka zo ka ce wai ba abin da kake so kai ba abin da ka zo ka yi sai takara. To mun san irin wannan takare kamar ka damu omo ne in ya taso ya kumfa da ka ba shi ya ina zai ce. Yar jarida, rediyo kan TV, yar data. Bakinka alƙalinka. Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne wato 'yar jarida rediyo kan TV 'yar data da ke shafin kafafen sada zumunta na zamani kamar su YouTube da Facebook da TikTok da X da Instagram da WhatsApp da kuma Telegram. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing da liking kai har ma da sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗumin su. Da haka ne kuma muke muku sallama a yau. Gobe kuma in Allah ya kai mu akwai jikakkiya jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku. Musamman abokan aikin nawa na jihohi, sai kuma mai gayya mai aikin, mai goshin tabbatar da sadida wato jagoran shirin Binta Sa'idu. Ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.